Oi, this guy Timana, action boy, aka Brilliant G. Oi, this girl ta ci kwalliya mai kyawun sura gaba daya, her face a fresh, don ta face big baby ce like baturiya. Na faɗa mata I love her too, ta share ni ina babatu, she don kai mi ba ta kula ni dan ta bar ni ina sabbatu. Wai ita ba ta jin Hausa sai dai in yi mata turanci, inni habib ilaiki a hubbiki let me in hada da larabci. Daga nan sai naga ta yi smile da alamun ta cike min file, ta ce da ni mun haɗu online, amma kafin nan kwai options zana hada ta da butan shayi. She asked my name sai na faɗa mata ana kira na action boy. She love me kwarai tana so na, amma fa akwai abin da zan yi. Zan sai mata iPhone area, lady watch ni modern dan yayi, motan zamani yar yayi, kayan make up layi duk rana in sa mata kati, duk Monday mu je gurin party, shopping sati bayan sati, 10,000 duk bayan minti. Wai kafin ta wuce BUK zan bata na data 90k. Ta san my sister MIK, kuma sai na hada ta da okay it's okay. Lashe money ba su kula ka babu money, lashe money yau na fada wa lashe money. Matan katsina wannan da mana kana wannan, Abuja Kaduna nan, Adamawa da Bauchi da Gombe nan. In babu money ba wani tilin, in babu money ba wani feeling, in babu money ba wani tilin, in babu money ba wani feeling. Shin baba ya kuka kare? Oh my god, baba na kone, da zan samu space in tsere, da tun can zan ce ma more. Sai na ji ta ce in sallah ta zo in shaida, kayan sallah akwati 10, kayan kamun azumi too much, kwai kiras 8 ga maltina, bayan boga da pig da shawarma, sadakin aure 2 million. In na yarda za ta min tag in sai mata filin bara Obama, in ba ta kudaden Dangote kara sai tahir mangal makar da na bar mashi ko da loma. Ga number na zana hada ki da mai gadi na, ni soyayya na ritaya in na dawo mun tattauna. Ga number na zana hada ki da mai gadi na, kan soyayya na yi ritaya in 2050 ta zo, ina ganin na samu na kaina baby, daga nan mun tattauna. Lashe money, lashe money, no lashe money, no I don't come for you banda money, ni kuma na tsani bani. This girl Timana, lashe money ba su kula ka babu money, lashe money yau na fada wa lashe money. Matan katsina wannan da mana kana wannan, Abuja Kaduna nan, Adamawa da Bauchi da Gombe nan. In babu money ba wani tilin, in babu money ba wani feeling, in babu money ba wani tilin, in babu money ba wani feeling. On the mix is KB Show. Wow! What have we done? Oi, this guy Timana, action boy, aka Brilliant G. Oi, this girl ta ci kwalliya mai kyawun sura gaba daya, her face a fresh, don ta face big baby ce like baturiya. Na faɗa mata I love her too, ta share ni ina babatu, she don kai mi ba ta kula ni dan ta bar ni ina sabbatu. Wai ita ba ta jin Hausa sai dai in yi mata turanci, inni habib ilaiki a hubbiki let me in hada da larabci. Daga nan sai naga ta yi smile da alamun ta cike min file, ta ce da ni mun haɗu online, amma kafin nan kwai options zana hada ta da butan shayi. She asked my name sai na faɗa mata ana kira na action boy. She love me kwarai tana so na, amma fa akwai abin da zan yi. Zan sai mata iPhone area, lady watch ni modern dan yayi, motan zamani yar yayi, kayan make up layi duk rana in sa mata kati, duk Monday mu je gurin party, shopping sati bayan sati, 10,000 duk bayan minti. Wai kafin ta wuce BUK zan bata na data 90k. Ta san my sister MIK, kuma sai na hada ta da okay it's okay. Lashe money ba su kula ka babu money, lashe money yau na fada wa lashe money. Matan katsina wannan da mana kana wannan,
Abuja Kaduna nan Adamawa da Bauchi da Gombe nan in babu money ba wani tilin, in babu money ba wani filin, in babu money ba wani tilin, in babu money ba